ko breakfast baka zauna kai ya ishe. La. Wai kin manta da abincin da muka gama ci yanzu? Kaga cikin ka ko dagowa bi fa be. Wai sai ciki na dago shi yadda kallon shi da na ci abinci. Fa'izata, ai mun yi fice ne saboda masoya ne. Akan ki an dake ni makiya sun zage ni wasu ko kallon raini. To sai ki gane ni san ki nake daily wata ran kin zama family na san kin haɗu totally. Irin Na ji daɗi sosai. Tunda Allah ya haɗa ni da ki in bala'in dukan zuciyata. Ne nake so mara mutuntuwa. Abu ni faɗan fim ne ko kin manta ni? Kar ki damu ba ki da wani matsala. Ai duk duniya ne ba wanda nake so sama da. Ai shi yasa nake ji da ke daga kefa ba ƙari. Ayyo Allah dadi. muna raki da mana su zancen Lela Mujanu da aka dauko soyayya tiryan har hotonsa ta shanye a shayi a ruwan shayi saboda tsaba ƙarya ta soyayya kuma ba su aka zo aka yi barambara shi ya mutu ita ta mutu kaga ba a yi amfani soyayyar ba to abinda nake ga muku yaran zamani sai ku tsaya wai ku wai lallai sai kun yi soyayya to ƙarya ce soyayya so ƙarya ne ake Idan ka kira waya ba daga ba ya kamata a cikin shi. ƙarya Ba da ni fa. Kai? To kai waye? Ni dinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin tabbata zaki rike min amana. Na tabbata. Ka munafiki mayaudari ƙarya kai ba kai yaudaran ba. Makafiratin azzalumatin jarabatin masifatin kai karshe ta kusa zama bazawaratin. Kuma wannan abu ya bata mu shine dalilin da yasa na kira ki. Na ga. ƙarya ne yana irin wa'in abubuwa ne saboda yana ganin kamar soyayya ba gaskiya ba ce. ƙarya ne so ƙarya ne babu shi Ka gaya mun gaskiya abin da ka sani a kai. Wallahi na san. Wallahi. To me baro? Soyayya muke da ita. Mun rabu na ni lafiya da ita wallahi. Soyayya ce kuma da karamu ba tare da fara ba wallahi. Ta. Yayi bayani kuwa? Wallahi har yanzu wai bai san komai a kai. Ka iya tafiya. Ina da ina kake yin aiki? Kamfani ne da yake cika sai. Mun yi bincike mun gane cewar kana da kuɗi. Nawa ne albashinka da kake ɗauka duk wata? 50,000 kuma yana harkar canji. To ina wayar Salma da ka kwace? Tana nan na karba. Hassin ɗin? A'a wanda sun waya kawai na karba. To waye ba su Wallahi ban san shi. Kamal! Ka sa shi bayanin wane ne bazuka? Ba ka ci uban ka wallahi. To me yace? Ku bar shi. Ba zai yi bayani. Welcome sir. Welcome. How are you? A dai fansa. Alhamdulillah. Wannan an turo shi ne daga cibiyar bincike tare da shi za mu yi aiki. Welcome sir. Ba su da yana bai. Sorry sir. Aiki alhamdulillah. Umara, ina son magana da ke yi. Okay. Wallahi abin da yake damu
kana zaune ba sana'a ba aikin ba auren da shi lokaci wucewa yake. gaskiya Umaira kin yi kokari akan kes din nan sosai, amma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Umaira, wata abin nan. Me ma ka ce? Kina da aure ne? Aure? Ba ni da aure. Amma ko Umaira, I'm very surprised da na ji kin ce ba ki da aure. Ko? Ban da abin ka ai ba abin mamaki ba ne ba. Ka san shi aure lokaci ne. Kin tsaya bautawa ga sake. Haka ma is good yana da kyau. To amma bai san wani abu ba. Ina tunanin wannan Ibrahim ba shi ya kashe Salman da ake tunani ba. Ba hannu ba hannunsa a cikin wannan kesa. Kamar ya ba shi ya kashe shi ba. To waye? Ololo na labaru. Yau kuma su ofisa ne a kofar gidan nan. Na yi ma mata to a gida. Lafiya lau. Jiya ina ta tunanin ki a office na ce dole sai na zo I want to see you now today. Ce sai na zo gidan daga aiki kawai sai na yi na biyo ta kofar gidan. Na ta mamaki na. Shine in zaka zo zaka sako uniform ka zo min ni ba na son in zaka zo ka ringa zuwa min da uniform. Wani sai ya dauka wani laifi nayi an ga police a kofar gidanmu da uniform. Direct from the office. Daga office kawai na zo nan na zan ganki ne kawai ji dadi. Ai kudin ne ai ganin ku ba alheri ba. Kai banda ni ali dan alheri ne ya karki da mu sai ai wani inda haka ne na dina zuwa. Ni dai na faɗa ma ko yanzu ma ni sauri nake aiki zan yi. To shikenan na dawo later ko? Okay sai an zo. Na yi ma haucawa akwai wani. Ba zan ba kan da ke komai ba ai kun yi furi ba. Su gyan daga kasa? Ya yi bayani. Har yanzu ba ya yi mana bayani. Ya kuɗi gaskiya. Bai ta ce ba ta kashe ta ba, amma dai ta san wani yana shiga gidan nata. To waye? Wani ne. Babban mutum. Ina wasu. Kamar ya baka san shi ba, ka sake ka mana bayani. Me ka je yi? Wallahi mina zai mata faɗi ne. Fyaɗe? Me ka je yi gidanta? Na kashe kudade ne biyawa a kanta. Shi yasa na je gidan na ga kudin ba za su dawo ba. Shi ne na je yi mata faɗi. Kan je da kuma ta mutu ne. To ku sake shi. A sake shi kuma? Ku sake shi. Joseph. Yes, sir. Okay. To shi ne je gidan ya lafa. Ku sake shi. Wai na soyayya. Soyayya ƙarya ce. So da ka gani ƙarya ne. Kashe ka ba komai ba mai a guri na. Ranar Friday! A ranar Friday zan yanka ka. Ya suna ka! Ina na gode, amma ana kira wani soni. Dara mandara ya ci uwarsa. Ko ba gaba ba ka gama. Ba abin da zan yi kuka baka share mun hawaye na ba. Bare kuwa. To su nake yata ba zan bata kowa ba sai wanda zan huta zuri'ata da duk dangi na zan huta. Yata kwalli daya ina ji ta ita a rayuwata. Dan haka ka naɗa kayan ka je ki gaba. Tun gudu girma da arziki in ba haka ba. Rannan ma 10,000 ya bani. Na kunzuge kuɗi na 10,000 zan so mana kayan abinci. Wallahi a hanyar kasuwa ne ba za ka iya rage mana asara ba ne? Abin
kuna ta kin zauna kin yi faɗi kamar kuɗin cizo. Kuna ta ciye wa yaro kuɗi. Kin gama? Abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Yawwa. Gashi yaro ya mutu. Ya mutu. Yau kana ta furutuwa wallahi. Sai ku ba ki kama. Da mutum kan yanzu ko zo hannu. Ni magana yanzu ba ta hannuna. Na tura police. Abin da zan iya yanzu. So kariya ne. So kariya ne ake Gashi kai kuma yanzu za ka ta. Kai mota tana nan. To ba zai rabu da ita ba. Sarka na fi karfin karar ta kare. Tana son shi yana son ta aka daura aure. Ito ni a ga mu iskanci. A ga mu iskanci. da kafur ya murya to ai zamani ne da mu yake kuma dole in zamani ne da dole abu sai ya kake jin kare amma duk da zamani ne to da mun kula da an ce kuma lokacin mu yasa yarinya ce kalli amma fa ta fita abokina kai abokina amma mata kai ina ima za ta shiga ai to ta kwana gidan sauki kawai ta shi ita je da abokina shi ke nan wuce gurin dinki abin da ya kamata yake ne haba alajin Allah sai ka fito kawai ruwan Allah nan ganin yarinya Bayan ce tana zuwa. Dama kai ne? Allah ya kawo na alƙafar da tambaya da hana nan ba wayan nuna ma kofar gidan mu. Kusan kamar Hausa sun ce garin masoyi bayan nisa hakan ya sa ya tattaki wurin ka sa abu mai sauri ya ce da insha Allah zan samu yadda ne na haɗa ne sai yadda ya samu adireshi Allah ya sa hakan bai nuna ya ba sai ba za ma ki tunanin cewar ba duk ne a baya na kanu to yanzu ya isa ni matsalar ka kisan zancen gida baya wuce kuma in ce san na zo gidan ku ni ba na zo gidan ku ne ko don ba ki wata zaka na zo ne domin tabbatar miki da kake san kin san wani abu Allah ba da ma ki ba ni damar da ya maka gaskiya da na so ba na son jin kowa ka rike gaskiya ka dan Allah mana ka daga yau ƙara zuwa makwalwai kana ji ya dan Allah Aja biki jira. Aja ya gida. Yawwa Saniya kake. Lafiya kalau. Ya hakuri fa. Abin wuce ne da mutum da yake kuma mutum. Da ne yanki yanki da mutunci da kamala su bai kamata ce na tsaye da ke akan hanya ne miki magana. Gaskiya ne na gode. Amma me ke tafa da kai bawan Allah? Maganganun da gaskiya suna da yawa. Har idan ba abu damuwa ba kuma zan kakwara miki ba, ko zan iya sanin sunanki da kuma nan baki domin mu yi magana. Suna na Safina. Kai kuma fa? Insha Allah. Safina suna mai kyau, suna da daɗi kuma. Na gode sosai. Ni ma na gode. Ni suna na Safwa. Nice. Na gode sosai. So ko zan iya samun lambar ki saboda wannan nesa? Su ba damuwa. Masha Allah, na gode.
ba damuwa. Sai kin ji? Sai na kira. abokina kaga ina aiken kaka ne? Ya mamman je nan dawa. Ok, kaga wani ya fito daga nan gidan ina. Na gan shi ya fito da yana sauri da daga abinci. Ok, nan yayi? Ok. Kai, zo dan Allah. Kai ɗin? Wallahi ni ne. Ni matsalan ka ne wai. Kai malam, wallahi na ma wani ka kiji ko? Wallahi duk ranar da ka sake dawo ka san abin da ake kira da mari sai na zabga maka mari wallahi. To ani in dai ko da zaki mari yankin ni haka mari zama jin daɗi na in dai da bangaren ki ne. Lafiya Alhaji na ka kasa zaune ka kasa zaune ke faruwa ne. Wannan rayuwa na kasa gane kan mutane duniyar nan. Yau kisa, gobe kisa. Idan ki an sace tsoho, idan ki an sace yaro. Abin yayi yawa. Amu alaikum salam. Lafiya ba lau ba. Abubuwan da ke faruwa mana ya yi yawa, it's too much. Sai ka samu a ofis an jima. To shi kenan. Sai ka gaya su. Thank you. Bari in je in kawo maka ruwa ka sha. Magana malam ba magana hali ko kashi kake ne da dole duk tabarar da kike yi waye sa kike wa dare miki gindi kike yi babana ina yarinya da nace maka ina so ɗan gidan mai gari MM Film Production Katsina ya kawo maku wani sabon fim din su mai suna Yar Mai Gari. Ina so dan Allah a bani dama a dinga tura man ita domin in koyar da karatu a can gida. Wannan ai da mazagi na kai wallahi da mazagi na zagi ran kai yi wallahi ya ina gyara gidana da iyali na ba to kai ba dan gidan baba ba bane ba wanda da kike in ce zan kire in ba ku aure yanzu ran kai har ciya muke tukunyar masallacin nan ta mutu tukunyar masallacin ta mutu ni kada Allah dora mu wani dawo ne kana an kuma kula da ita a gaskiya wannan tun yarinyar nan wallahi Mai gari ni a gidan mai gari na ce ban san shi ai baban shi na nan ko to ya je ya turo baban shi ni da baban yaro Yar Mai Gari kai arwallan asar Allah ka dinga shan ruwa dan ka samu saukin zuciya Yar Mai Gari
fim ne da ya kunshi cakwakiya da barkwanci kala daban-daban. Ku dai kawai ka garzaya kan YouTube channel domin ganin wannan kayataccen shiri da zarar an ɗora. Kai sacin M Hausa TV domin ganin wannan shiri. Allah ya shirya. Kulkin ku yanzu ta kiri ta yi ya mai gari ba kuma wanda isa ta farata. Mai gari. Kawai ki kashe mai gari. Wanda yare yan lele na ta ita na bomba wannan kujeri ita za ta hau ita za ta yi wannan gari. Ba zai ƙara shiga mun sa ba. Abin da nake so da ke ya kamata ki zo ki same ni har gida idan ka zama karatu. Ka koya min karatu. Ka koya min karatu ko ka koya min iskanci? Ya koya maki iskanci ne. Mai gari. Dan gwal. Ka ce rafa da shi. Kin ga can baya na gaya miki ba ta ka zaka shiga ba amma yanzu baki ɗauka ba. Idan ka sake taro na a hanya kaman magana sai ta ci uwaka. Producer Yusuf Mai Waya, location manager Abukan Mai Gari. Fim ne da ya kunshi cakwakiya kala-kala. Sai ta ci ubanka, kai da kake ganin ka. Kai din nan da kake ganin ka dan karere da. Mai Gari. Wallahi ban bada ba. Wannan shugilan na masallaci. Lalace. Wannan ke na za a yi. Zuwa da ke zuwa masallaci. Allah mutum da wani ya addasawa. Mai Gari. Kun waye shi Zariya ce shi ko wane ne shi? Da ban kwana ba ka gani. Ce ne da ni I love you mana naji. Ce ne da ni I love you. Ba za ki ce I love you din ba. Wanda ya shirya kuma ya bada umarni Mustapha MM. Mai Gari. Karanci da Allah da kara gani sai na bubburma mashi kawa. In ji ko baki ji ba. Kai. Ya haka. Kudi ya dalla kira da kudi da mai ba. Mai Gari. Alhaji ya zai wannan ta mota ba kada ta ba. Zuban yan mai sa da gida. Sai kuma ka tai. An ina gaba. Alhaji in dai za a tafi na sai da sai maka. Mu ga mun nan da mu kawo tikira ta ba. Kawa ta billahi da Mai Gari. Dala su soke. So kuma na Allah ba ta abin da kan wannan fata. Ba sai da da kaso ne ko kada abin da ya dinga ba sai ruwan bunyi sai da su ba. Mai Gari. Ke kada ke so masoyiya ta yi a mafatin na rayuwa. Ke kada ke so masoyiya ta yi a mahaifines na duniya. I wanna love you forever, ki ji gaskiya. I can let you go masoyiya ta. Mun zama sinsiya, me and you together. Now come on talk to me, ki ce da ni na gata. In ba ke ba ni kulla kowa. Ke nake wa kauna ciki na zuciya na.
Fatima ce Fatima ce farin cikin raina. Na sallama ni na fara na sani da zakin kara. Fatima ce farar zara kin yi daban cikin saura. Akan ki kowa na sara bani ta sako na saura. Gari ki ya wani zo shira ki mini izini mu tattauna. Fatima abin da ke cikin raina zana ambata kina jina a yanayi na kallona zaki fara gane sirrina farkon ganin ki aidona kin ka soya duka tunanina da lokaci dare rana sai nazari ko bacci na. Gani cikin tirakar so ya zanyi kai na in fanso a taimake kadai zan so jin da rai na kin so kaunar ki gani na kunso karki bar ni in zamo kwanso zancen ki kun